lafiyata na buɗe magana ta da sallamar ramuduwa na ɗauki waraka na yi na zantuka na rike biyaruka maganar na sanya ɗan ba amma da ba kafin na fara yin shiri dan na nema alkairi sai na sanya sunan rabba batu nake iyakan 'yan ƙasar mu jumlatan talaka da mai kudin karami hada da babba 'yan kasuwar nan sarakunan da suke nan da gwamnatocin ba su kyautata wani ba batun sarauta an sauke duka al'ada wai abin da gwamnati ta yi shi ba za a karba sannan a ɓangaren gwamnatin akwai gyara waɗansu na san zuciyarsu ba wai ne ba ku fara yin gyara sai talaka ya gyara idan ku kai hakan za a samu riba babba a masu dukiya su kashen ya jarmiya ba a batun kiyaye zaka haƙi ina rabba ku ba da sadaka dukiya ta haɓaka ku bai wata halaka dariya ba zai iki ba sannan akan talakan shiwa akwai batun da zana yau akan nashi in ba ku sani ba ku daina hasada mai kama da ɗan bida ku bar warambi wataran agun kaza a karba 'yan kasuwa ku boye abin da ke zuwa doro na zamuwa garami kasan su babba kuna gani abin yayi wahala a gari amma ku ɓoye wai don ku ninkiri ba babba kusan da cewa Allahu dai yana zuwa sannan akwai ina ma akwai shi sarki rabba ku daina samu musguna wa 'yan ƙasa kuma ku sai da hakun agun awo furin gado ba a masu tauye mudu da masu yin gudu su sace 'yan kudu ko 'yan arewa duba ku je ku buya domin rashin da tarbiya wai a ba ku dukiya ko ku karkashe 'yan duba ina nufin masu garkuwa da ɗan mutum Allah wada kutun da ba za ku dai bari ba sannan iyaye kuna da wata matsala fanni na tarbiya ban face fa kun gaza ba da ɗan kagon mutane da ɗan gurin mutane abun kaɗai ne ko kai baka sani ba mu gyara zuciya sai mu kyauta tarbiya mu kyauta aniya don gudun fushi ina raba ku duba zantukan Idris ku yi nazar duk da karami na ke ban zamo babba da ni da rana rabbi ba mu kariya halifar bibul sannan da 'yan uwan saraba tsawagiya ce tsawagiya waƙar da ba mu kyale kuwa tsawagiya ce tsawagiya waƙar da ba mu kyale kuwa to a yanzu na dawo kanmu matasa ne da za a yau amfani da mu a fili ne a ba mu ƙwayoyi kuma mu sha mu bubbugu ne muna ta yawo kan tituna akan wane sannan a tayin ɗin murko makamai ne muna ta saran duka wanda ya ƙi yin wane domin a lotancan hankalinmu ya tafi ne muna buge kowa tsawagiya ce tsawagiya waƙar da ba mu kyale ko to da muka zauna mun yi zama na ta nutsu ne muka yi tunani mun yi hakan a banza ne da shi fa wannan nan shin akwai iyalai ne akwai ɗiyatai koko akwai ƙani inai ne da ɗansa kowa duka na gidansu kwance ne a yanzu mun gane to wallahi ƙarya ne da sun ci zaben kuma mun zama a ofi ne 'yan siya
siyasar banza. Tsawagiya ce, tsawagiya waƙar da ba mu kyale kowa. Sanan cikinsu akwai masu san matasan ne, su ɗauki goje su je mai da shi karatu ne. To kaga su ɗin sun zama kamar waliyai ne, ɗayan siyasa na gari kamar aminai ne. A ba su sanya mawaƙi ya zagi kowa ne, domin mawaƙan muwa muna da gyara ne. Wurin ga tantancewa wurin kalamai ne, mu burge kowa. Tsawagiya ce, tsawagiya waƙar da ba mu kyale kowa. Tsawagiya waƙa ce da na ta kunga ne, ba don kuɗi ko don cin ya zarafin wane. Ana yi ne don gyaran mutan gani na ne, ƙasar mu duka mu zama su so ga juna ne. Mu bar rabewa in an hakan a sona ne. Idris yaro na kula Hausawa ne, sanan yara malam Bala fasihi ne, faɗa wa kowa. Allah ya samu dace, amin. Allah ya samu gyara zukata.